Ni kuka nan da na yi da idanuna, Ubangiji nan shi zai cire da a rana. Kun gaba ni kwana, walla a idona, babu mai gani na, balle mu zauna. Na baka 1 week ka fito da matar da zaka aura. In ka ki, ka san muna da yan uwa Kaduna, ina da cousin, zan lallaba maka auren dole kamar yadda dan wanka ya faɗa. Dadi, dan Allah, dan Annabi, dan Allah kai haƙuri. Ina san kana so, na san ba za ka yi min auren dole ba. Dan Allah kai haƙuri. Ka tabbatar matarka tana Kaduna. Dadi. Na Kwalla, yi haƙuri don Allah. Ki na Kwalla, ki haƙuri don Allah. Aikin banza kawai, aikin yafi. In ban da shegantakar banza, sai a zauna a dinga zane-zanen banza da na wofi. Wato gabewar ku nan kun samu ko? Umma fa ni na ce fa ta zana min fulawa fa saboda in kai wa Habiba ta mu lokacin Maulidi. Sai ki bari idan ta gama min aikin da take min, in ya so sai ta zo ta zana miki. Ummi ba na son ki ni bibin banza fa. To bari na taya ta sai mu gama aikin. Da wannan Ummi, zo nan. Nace zo nan. Me yasa kike son yin jayayya da ni akan wannan kurmar yarinyar? Da ki na Kwalla. Umma ba jayayya nake da ke ba, ina tunanin kamar tana buƙatar taimakon mu ne. Wannan tuhumar da kike min Ummi, wato shine tukuicin soyayyar da nake nuna miki Ummi. A'a Umma, in na koyi aikin gida zai amfani ni a gidan mijina na zauna lafiya. A haka kamar gata kike min, amma a zahiri ita kike wa gata. Assalamu alaikum. Amin wa alaikas salam. Da ki daina Kwalla. San da zuwa. Ba na son sanin zuwa naki. Na ce ba na so. Wato ke ko da yaushe ba kya so ki bin magana da na gaya miki. Mai hankali gari ka yau na aika sako. Idan za a shigo gidan nan sau 1000 za a tada yarinyar tana aiki sau 1000. Ita ce shara, ita ce wanke-wanke. Shi ke kido kanki adalci dan Allah dan Annabi. Yanzu jiki da jini ai yana bukatar hutu ko ba haka bane? Yanzu fi sabilillahi malam, in ban da abunka, wani gida ne kaga cewa ya mace ba za a saka ta aiki a cikin gida ba? Ai ko duk gidan da ya kamata da ya mace za a sa ta aiki, idan ko ba za a sa ta aiki ba, aikin nan fa ana sa ta ne domin gyara ba wai don mugunta ba. Idan gata ne ba za ki sa ummi ta yi aikin ba, ko ku kin fi son Maryama ne akan ummin? Yanzu malam kana so a gaban su ka zubar min da mutunci? Gaskiya nake gaya miki, kafin ke ki zubar da mutuncin naki ya kamata ki gyara. Ummi, da komin tabarma. Ke mance komai rayuwa ce kaddarar haka ta zo. Shimfiɗa mai tana. Ki mance komai. Da ki daina Kwalla. Ke, mare, zo. Yaki. Yawwa, zauna. Maryama yar baba, sannu. Da ki daina Kwalla. Yawwa, Maryama. Naki ne. Allah sarki. Mu ina tamu, ko dai ita kadai ka siyowa? Ita kadai na siyowa. Idan kuma kuna so ta zo ta san muku, ku zo ta san muku. Me a ciki? Ki haƙuri don Kin ai shi kenan. Kin ga ngo kayan cefanen nan. Sau tari kine min daren tuwo kwanan nan. Kullum sai kin min daren tuwo yanzu ba sa dalili ba. Kar ki dake min daren tuwo nan yau. To kaji. Allah sarki. Allahu akbar. Alhamdulillah. Wannan abin yana daure min kai wallahi. Wannan yaron sai ka ce wadda aljana ta aura? Ni kaina abin nan yana bani mamaki. Babu kalar irin macen da ba a nuna mishi ba. Ƙarshe har Balarabiya an kawo mishi ya ce baya so.
abin ne yana ɗaure min kai. Shi yasa nake tunanin aljana ce ta aure shi. To in dai kuwa haka ne dole sai an haɗa da addu'a. Gaskiya ne. Ina gani kamar yau zan je wajen Malam Rayyana. Gaskiya kam ya dace. Kamar ana sallama ba. Waye shigo? Assalamu alaikum. Amin wa alaiki salam. Na wani ku? Lafiya kalau alhamdulillah. Ƙaraso mana ya kika tsaya bakin kofa. Sanne dai ko? Ban gane ki ba. Adam ne ya turo ni na gaishe ku. Adam namu na gidan nan dai? To, bismillah. Zauna ba ta wuri ka zauna ko? Lafiya dai ko? Muna soyayya ne da shi kuma mai alƙawarin aure. Shi ne ya ce in zo mu gaisa, Alhaji zai dawo ya gani. Alhamdulillah. Wannan abu ai yayi kyau ai. Gaskiya kam. Sai dai gashi kash Alhaji ya fita taro. Na so a ce yana gidan nan ya ganki kuma ya ga wannan ranar. Gaskiya kam da zai yi farin ciki sosai. Wow. Yaya sunanki? Nafna. Ya kamata ki kawo surkanmu ruwa ta ɗan sha kafin mu ƙara jin sauran zantuttukan da yanzu kuwa. Ai, wannan abun farin ciki. Salamu alaikum. Ya naga ka tsaya. Ai asirinka ya tonu. Ka karasa ciki na kawo ruwa mai magana. Haba Adam. Dama kana da budurwa zan kaɗe ɗiya wadda kake so ka aura, amma tuntuni ka tsaya kana ɓata mana lokaci. Kaga, yaya? Luke, karka ce komai. Kawai sai dai mai addu'a Ubangiji Allah ya sanya alkhairi. Dan karka zo kai magana ma ka fitar da abin da bai kamata ba. Wannan abu yayi kuma gashi kun dace. Kin ga jirgin sama? A ina? Haba, jiya da kika je ɗibo ruwa? Ya yake? Ke Maryam? Ai wanda ya daure miki gindi ya riga ya fita yanzu ko? Gashi ki dauki kuɗi na ki tafi gidan su Jamila ki je ki siyo min barkono. Yanzu nan ki je ki kawo min kuma ki zo ki daka min shi yayi laushi lukui a gidan nan. Ba ki wuce ba da ke nake ba? Ke zo nan nace miki. Nace ki zo nan ki zauna. Duk sanda na aike ta sai ki ce zaki je ki raka ta. Wai sa ki a ciki? Hatta mahaifinki Ummi ya fi son faranta mata rai fiye da ke. Ya fi ƙaunarta sama da ke. Ya fi damuwa da ita sama da ke Ummi. Amma haka kike tuhuma ta wai saboda ina neman in kwato miki 'yancinki Ummi. Yanzu a duniyan nan Ummi kai ne kaɗai zaka so naka ya ci gaba. Kowa da kika gan shi Ummi ta kansa yake yi. Ummi zo nan, na ce ki zo nan. Abin da nake so in sanar miki Ummi daga yau sai yau kada ki ƙara shiga tsakanina da wannan kurmar yarinyar. Kin ji abin da na faɗa miki? Idan har ba haka ba wallahi ke ma sai ranki yayi mummunan ɓaci. Mara kunya kawai mara mutunci. Sha da bata san abin da yake mata ciwo ba.
da na yi da idanuna. Ubangiji na shi zai cire da arana. Kun gaba ni kwana walla a idona, babu mai gani na balle mu zauna. A raina na kuna da wasa mu zauna, ya ji labarai waye na kike bar kwalla. Dan haka Allah ya hukunta, hawaye na kike bar kwalla. Dan haka Allah ya hukunta. Ki je ki gaya mata cewa baki samu ba abin da za ta yi miki. Da Allah mu je da Allah. Ku tsaya ku ta jin tsoron wani mutum, ba abin da zai muku da mu je da Allah mu je. Ba abin ni na ce miki fa ki je a'a. Umma ki yi haƙuri za ta dawo ai. Barkwanan ne da wuyar samu yake. Za ta zo ta same ni a cikin gidan nan. Da ni take zancen nan wallahi. Sai dai in ba za ta dawo cikin gidan nan ba, jikinta sai ya gaya mata. Ta je ta share duwa wuce zamanta ko? Je ki kawai, je ki shige. Ba abin da za ta yi miki, komai a hankali. Je ki da Allah. Ki mance komai rayuwa Ki je mana. ce kaddarar haka ta. Ki daina jin tsoron ta fa, ba wani abu da za ta iya yi miki fa. Ki je da Allah, ni nace ki je da Allah. Ki mance komai. Ki je ba matsala, ki je ki shiga. Ba komai. Dogara da Allah. Kar ki sake ki shigo min cikin gidan nan. Kar ki sake ki shigo min cikin gidan nan. Da ki daina kwalla. Mara kunya fitsararriya. In aike tun ɗazu ki kamun sako ki dinga bilintuwa kina yawo a gari, sai yanzu ki dawo min gida. Ina kika je kika zauna baki je aiken ba. Rufe min baki mara kunya kawai. Au kudin kika je kika dawo da su ma baki siyo ma abin da na aike ki ba. To ba ni kudi na. Kai kul. Kina marinta sai kin ci goron dole, bari in gaya miki. Wai waye ne? Ni ne nan. Ni ne. Malam lafiya? Ba lafiya ba, in dai zaki ci gaba da dora hannunki a jikinta da sunan duka to ba zai taba zama lafiya ba, bari in gaya miki. To me naka a ciki? Ni masoyinta ne kuma mai kaunarta ne. Ni zan aure ta insha Allah. Duk wanda ya bata wannan yarinyar ni ya batawa. Duk wanda ya taba ta ni ya taba. Kowaye sai na dauki mummunan mataki a kansa. Ke ko mahaifinta ne. Ke bari in gaya miki ko ke ce. Ki daina kwalla. Ki hakuri. Share hawayenki masoyiyata. Daga yau ba za ki sake kukan zaluncin da wani ya yi miki ba. Ni da kike gani na ishe su duka mutanen garin. A barki lafiya. Allah sarki ana tsala kenan. Ai babu irin wani kokari da ban yi ba domin a samu zaman lafiya a gidan nan nawa. Amma matan nan tawar da kake ganin ta ladidi ita kadai ce ba ta kauna yarinyar nan Maryama. To duk da cewa da bebaye suna da fada, amma Maryama kam ba ta da fada, tana da ɗarbiya ta kirki. Domin duk garin nan duk inda ta ga mutane za ta gaishe su. Kuma Maryama ba ta da abokin fada a garin nan, duk da dai bebiya ce. Sai dai ladidi kadai in gaya maka a duk faɗin garin nan ita kadai ce ba ta son yarinyar nan. Ƙawa tana iya kishi da saurayin ƙawarta. Uwa tana iya kishi da matar ɗanta. Ai ba abin mamaki ba ne matar ka ladidi ta yi kishi da Maryam saboda ƙaunar da kake nuna mata a fili. A tsaya ɗaya malam tsaya. Shi kenan kuma sai in tsane ta yattawa kake son tsana ko me? A'a ba haka nake nufi ba, amma ka rage mata tsananin san da kake mata a gabanta tana gani. In za ka tuna fa yarinyar na Maryam fa ya ce ga ita ladidi tunda ya ta ce. Mutuwa zuwa take kamar ya bako, mai hankali gari ka yau na aika sako. Rayuwa a hankali a dinga dako, babu halitta ko ɗan adam da ba zai gushe ba.
shi duk maraya mun sani amana ce, magana tausaya musu ibada ce, wanda ya taimaka musu yana dace. Na san kin gane ni, kuma yanzu za ki iya buɗe bakinki ki yi magana. Na gane ka, a bakin titi, na yi bacci, ne mafarki da kai, mun haɗu da kai a birni. Kin san me yasa na zo nan? A'a. Na zo na fassara maki mafarkin da kika yi da ni na farko, amma za ki iya tuna me ya faru? Muna magana da kai, amma ba zan iya tuna komai ba, sai kalma ɗaya da ka ce, ka san abin da zai faru da ni, sannan mota ta kaɗe ni. Na ce kin san wani abu wanda ya shafe ni, wanda ni ban sani ba, ke kika sani, ke za ki faɗa miki. Waye kai? Kin fi ni sani, amma kafin ki faɗa min zan sanar da ke fassarar mafarkinki. Wannan garin da kika shiga, ba birni kika shiga ba, masifa ce za ta faru da ki. Sannan motar da ta kaɗe ki, yana nufin wani ibtila'i ne zai faɗa maki a rayuwa a kwanan nan. To, ba ibtila'in ba ne masifa. Abin da zai fitar da ke daga cikin ibtila'in ya fi ibtila'in zama masifa. Na shiga. Sai kin gwammace, kin dawwama a cikin masifar farko a kan wadda za ki shiga a gaba. Kimanta komai. Ke saurare ni, wannan nikan ki tafi can inda babanki. Ke, dakata, imin shiru. Nika na ka miki, ki ɗauka ki je ki kai wa baba. Ki je ki kai mishi ya baki kuɗi. Ki kai nika kuma to ni shashancin nan da kike wannan duk magana ke faɗa bana jin abin da kike faɗa. Wai harara adu. Ni na ce ki ɗau nika ki kai wa babanki ya baki kuɗi. In an nika ki dawo min da shi gida. Idan kika sake baki je kin dawo yanzu kin kawo min nikan nan ba. Kin san ni jikinki ne zai gaya miki. Kin ga? Tamshi ke. Komai rayuwa ce kaddarar ya Me yasa kika zo gidanmu? Bai kamata kai mamaki ba. Wannan shi ne karo na ƙarshe, kar in ƙara ganin kafar kike a gidanmu. Ba gidanku bane kai kaɗai, ni ma gidanmu ne. A haka za a yi soyayyan ba tare da budurwa ta je gidan saurayinsu ba. Kinga, ni ba saurayinki bane, ki ba budurwa ta bace ba. Ina so ki cire wannan daga cikin zuciyarki. Duk da cewa yanzu ka faɗa ka, ina fatan nan gaba za ka canza magana. Kinga, in kika sake zuwa gidanmu duk rashin mutuncin da na miki kika siya kika biya da kuɗinki. Rashin mutunci? Akwai rashin mutuncin da ya wuce ka kalli ƙwayar idon mutum ka ce ba ka san shi? Da kika fahimci haka, me yasa ba za ki fita daga rayuwata ba? Na yi ƙoƙarin hakan tun bayan da muka gama makaranta, amma sai na fahimci cewa ko ina so ko ba na so, ko kana so ko ba ka so, kai ƙaddara ta ce, ni ƙaddara ka ce, ba wanda ya isa ya raba mu. Dan Allah, dan Annabi, dan Allah ki fita daga rayuwata, dan Allah, ni ba na so ki ja min wata matsala. Ai da zan iya haka, ba sai ka roƙe ni ba, amma wallahi ba zan iya ba. Haka kika ce? Ni kuka nan da na yi da idanuna, Ubangiji nan shi zai cire da arana, kun gaba ni kwana, wallahi idona babu mai gani na, balle mu zauna a raina na kuna, da wasa mu zauna ya ji labarai waye na kike bar kwalla, dan haka Allah ya hukunta hawaye na kike bar kwalla, dan haka Allah ya hukunta.